Ƙasar Amerika na ci gaba da biyan farashi mai tsada a wannan yaƙi da take fafatawa a Gabas ta Tsakiya tsakaninta da ƙasar Iran. Wato lissafi ya ƙwace ma ƙasar Amerika matuƙar ƙwacewa, ta shiga cikin ruɗani da firgici. Wato ma'ana kamar mutum ne ya tsinci kanshi a daji ya rasa ina ma zai yi, gabas zai yi, yamma zai yi ko kudu ko arewa. A lokacin da ƙasar Amurka take harin babban nasara a duniya, wato a cikin abokanan hamayyarta ƙwaya biyu tallin tal da suke kafaɗa da kafaɗa, wato ƙasar Rasha da China, take ƙoƙarin a kai ɗaya ƙasa, har ma take tunanin cewa saura ƙiris ta yi nasara a kanta, wato ƙasar Rasha. To a wannan karo a yaƙin ƙasar Iran ya sa ta farfaɗo da ita, ta dawo da ita matakin farko a asarar ma da ta janyo mata har da riba. Wato ƙasar Amurka dai lissafi ya ƙwace mata a bisa ganganci da ta yi na faɗawa wannan yaƙi da ƙasar Iran. Wato ilahirin yunƙurin ƙasar Amurka shi ne fa, kamar yadda take ikirari ko take tunanin ita ce super power number ɗaya a duniya da babu kamar ta a kowane irin fanni, musamman tattalin arziki da harkar soja, to a kullum tarko take ƙara ɗana ma kanta, tana nema ta zama ta uku ba ma ta biyu ba a faɗin duniya, amma fa bisa son zuciya da ganganci da take yi. Tuni dai an riga an san ƙasar China ita ta riga ta ɗauki hanya mai ɓullewa ta hanyar ƙin shiga yaƙe-yaƙe ko neman iko da sarrafa wasu ƙasashe a duniya. Illa iyaka kawai ita dai ƙasar China abin da yake gabanta shi ne ya za ta yi ta ƙulla harkar kasuwanci da ku ta samu riba. Amma maganar siyasar ƙasarku, waye zai zama shugaban ƙasa, yaya ƙarfin sojanku yake, wannan ƙasar China ba ruwanta da wannan. Wanda ko wannan lamari ya sa ta yi babban nasara, tana kuma ci gaba da yin nasara a faɗin duniya, domin kuwa mafi akasarin ƙasashe suna jin daɗin hulɗa da alaƙa da ƙasar China. Kai hatta ƙasashenmu na Afirka suna cin moriya da riba na alaƙa da ƙasar China. Hasali dai ƙasar China ko da a ce tana ɗiban wasu ma'adanai ko albarkatu a ƙasashen Afirka, amma dai a zahiri suna ɗan ganin wani abu na amfani da suke samu daga gare ta, musamman ko da bashi za ta ba da, za ta zo ta yi titunan jirgi, za ta yi kwalta, za ta yi wasu abubuwa dai da 'yan ƙasa za su amfana. Akasin ƙasar China, akasin ƙasar Amurka da kawai zuwa za ta yi ta ƙarfa-ƙarfa, ta ɗiba ma'adanai, ta ɗiba man fetur in kuna da shi, sannan hatta shugabancin ƙasar kuma ta ringa tsoma baki, tana wane ne zai shugabanci wane ba zai ba, dole ku sa doka kaza, dole ku sa doka, dole ku cire doka kaza. Wanda wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da yake ƙara janyo mata baƙin jini a faɗin duniya. Wato kamar yadda na gaya muku, yaƙin da take yi da Iran, farko a kan ƙasar Rasha yake, tana ta bin hanyoyi da duka wasu hanyoyi tsaurara domin ta ga ta karya ƙasar Rasha, ta sanya takunkumai na tattalin arziki, ta sanya takunkumin fitar da gas, ta sanya takunkumin fitar da ɗanyen man fetur, ta sanya takunkumin harkar kasuwanci, wanda takunkumin nan ya ɗauki tsawon shekaru 4, amma bai kai ga durƙusar da ƙasar Rasha ba. Rasha tana ta bin wasu hanyoyi tana bypassing ɗin waɗannan takunkumai, wanda kwatsam sai ga shi a wannan yaƙi a kan ƙasar Iran, da kanta ƙasar Amurka ta zo ta cire takunkumi ga ƙasar Rasha na sayar da ɗanyen man fetur da iskar gas, wanda wannan cire takunkumi ya ƙara farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar Rasha, ta dawo daga raunin da aka mata, har ma take ƙoƙarin fanshewa da riba. Wato kun ga kenan wannan shi ne ɓatan baƙatantan. Ba ki gama da waccan ƙasar ba da ke ƙoƙarin ganin bayanta, kin zo kin afka ma wata ƙasa wanda waccan ƙasar ta riga ta farfaɗo. Ita kanta ƙasar Iran da ake faɗa da ita a wannan yaƙi, sai da ƙasar Amurka da kanta ta farfaɗo da ita. Wannan ya sa mahukuntan ƙasar Amurka suke ta ƙorafi a kan cewa wai mene ne ma ake so a cimma a wannan yaƙi? Domin hatta ita kanta ƙasar Iran ɗin da ake yaƙi da ita fa, sai da ƙasar Amurka ta kai ga wai ta cire mata takunkumi za ta iya sayar da ɗanyen man fetur. Na ce a'a, wasu mutanen nan me suke nufi ne? Sun ruɗe fa, sun shiga daji suna ta hauma-hauma. Wato ƙasar Iran ita ce asalin wadda suke faɗa da ita a halin da ake ciki a yanzu, amma da yaƙi ya yi ƙamari, mai ya yi tashin goron zabi, aka rasa mafita, ƙasashen Turawa suka shiga cikin ruɗani, to wai ita kanta ƙasar Iran ɗin da ake yaƙi da ita ma sai da aka ce an cire mata takunkumi, yanzu za ta iya sayar da ɗanyen man fetur ɗinta ga ƙasashe da suke ƙasashen Turawa. Kuma haka aka yi, ƙasar Iran ta ci gaba da fitar da ɗanyen mai, tana saida wa manyan ƙasashe, tana cin riba. Wato an dai gudu ba a tsira ba kenan. Wannan dalili ya sa ake cewa yaƙin ƙasar Amurka ba shi da manufa, ba ma a san ina aka dosa ba, wanda ita kuma kullum a faɗin duniyan nan da ita da ƙawayenta janyo musu asara suke yi.
Wannan shi ne kaɗan daga cikin ɗimuwa da firgicin da ƙasar Amurka ta shiga. Game da batun tattaunawa a Pakistan da ake sa ran za a yi a yau Asabar, har yau dai babu wata tsayayyen magana ƙwaƙƙwara ƙwaya ɗaya, wato kasancewar ƙasar Amurka ta zama wata irin ƙasa ko kuma tana tafiyar da wani irin shugabanci da al'ummar duniya suka kasa gane kansa. Yanzun nan za a zo a yi magana da safe, da rana a canza wata, da yamma a ƙara canzawa. Kai da kake bibiyar su ma ka rasa wacce za ka kama a ciki. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ƙasar Iran a matse take da ta tattauna da ƙasar Amurka domin ta faɗi irin matsayarta, kuma ta sassauto da ra'ayoyinta a kan yadda za a yi a kawo ƙarshen waɗannan yaƙi. Domin a cewar shugaban ƙasar Donald Trump, wannan karo za a ga ƙasar Iran ta zo da buƙatu sauƙaƙa da ƙasar Amurka za ta amince da su wannan yaƙi ya ƙare. To wanda a halin da ake ciki a yanzu, shugaban ƙasar Amurka ya ƙara tura delegate ɗin shi zuwa ƙasar Pakistan, wato da Jared Kushner da su JD Vance da dai sauransu, waɗanda su ne za su wakilci ƙasar Amurka. Ita kuwa ɓangaren ƙasar Iran, har yau babu wata tsayayyen magana a kan shin za ma ta yi wannan tattaunawa da ƙasar Amurka ko ba za ta yi ba. Manya-manyan delegate na ƙasar Amurka na ƙasar Iran, wato su Ismail Bagayi, wato duka ba su halarci wannan zama da ake shirin yi a ƙasar Pakistan ba, illa iyaka an ga mai magana foreign minister na ƙasar Iran, wato Abbas Araghchi ne kawai ya halarci ƙasar Pakistan, wanda aka ji a ɓangaren ƙasar Iran suna cewa hatta wannan halarta da shi Abbas Araghchi ya yi, ba wai ya halarta ba ne don ya zauna da delegate ɗin ƙasar Amurka a tattauna a kan wannan batun sulhu, a kawo ƙarshen wannan yaƙi, a'a, illa iyaka ma ya je ya haɗu ne da foreign minister na ƙasar Rasha, wato Sergey Lavrov, wanda za su ƙara tattaunawa da ƙasar Iran a kan yadda za su ƙara ƙulla alaƙa ta maganar soja da tattalin arziki, da kuma bypassing ɗin ilahirin takunkuman da suka rage ƙasar Amurka ta sanya ma waɗannan ƙasashe guda biyu da suke adawa da ita. Ma'ana dai Abbas Araghchi ba wai ya je ƙasar Pakistan ba ne domin ya tattauna da ƙasar Amurka, wanda wannan ma na kasa fahimtar wannan lamari, wanda ƙasar Amurka ga abin da take faɗi, ita kuma ƙasar Iran ga abin da take faɗi. Sai dai ita wannan tattaunawa a yau ake shirin yin ta, wanda idan wannan lamari ya tabbata gaskiya, za a ga shi Abbas Araghchi bai tattauna da delegate ɗin ƙasar Amurka ba. Idan kuma an samu sauyin ra'ayi, za a ga ya tattauna, wanda dai har yanzu da nake hakaito muku wannan labarai, wannan shi ne matsayin ƙasar Iran da kuma matsayar Amurka. Shi kuwa shugaban ƙasar Amurka, kamar dai yadda ya saba, ya ci gaba da barazana ga ƙasar Amurka, wadda wannan barazana tun farkon wannan yaƙi ake yin ta, zan muku kaza, zan muku kaza idan ba ku yi kaza ba. Hallau dai a jiya zuwa shekaran jiya, shugaban ƙasar Amurka ya ce babu wani tsayayyen lokaci da ya sanya ma ƙasar Iran, idan har ba ta zo kan teburin sulhu ba, za a ci gaba da yaƙi. Ma'ana dai maganar ceasefire, a ce ga wani deadline da aka saka, wanda idan ƙasar Iran ta karya wannan deadline ɗin, za a ɗauki mataki a kanta, wanda ya ce wai abin da ya sa ƙasar Iran ba ta cimma matsaya a kan wane irin tattaunawa za a yi da ita ba, saboda wai a halin da ake ciki ba ma a san wane mataki shugabancin ƙasar Iran yake ciki ba. Kamar ma dai akwai saɓani a tsakanin supreme leader da kuma wasu mahukunta daga ƙasar Iran, wanda wannan dalilin ne ya sa ake ta 'yan shawagi dai ba a cimma matsaya ba, wanda tuni mahukuntan ƙasar Iran suka fito suka ƙaryata wannan ikirari na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, suka ce ƙasarsu kanta a haɗe yake, ba su da wani saɓani a tsakankaninsu. Suka ci gaba da yaɗa farfaganda irin wacce suka saba, cewa sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei yana cikin wani yanayi wanda ya kai matakin da har yanzu bai yi recover ba, wato ma'ana akwai karaya a ƙafarsa da an masa aiki ya kai guda 3, da karaya a hannu da dai sauran wasu raunaku, waɗanda suka ƙi ba shi damar ya dawo kan shugabanci. Shi ya sa ba ma a jin muryar shi a cikin abubuwan da suke faruwa a wannan yaƙi da ake fafatawa. Hallau dai ƙasar Amurka na ci gaba da shirya labarai wanda za su yi panicking, za su kawo ruɗani, wato ƙasar Iran ta shiga ruɗani, ta firgice, a kasa fahimtar inda aka dosa, ko ma a ƙara samun rabuwar kai a tsakanin al'ummar ƙasa, ko kuma a ce karsashi ko ƙwarin gwiwarsu ya ragu a kan wannan yaƙi da ake fafatawa. Wanda bayan shugaban ƙasar Amurka ya zayyano waɗannan maganganu, ya ce a da babu deadline, amma a yanzu ƙarshen wannan wata na April shi ne ya ba da deadline
zuwa ga ƙasar Iran. Idan har deadline ya cika na ƙarshen wannan wata ba a samu wata yarjejeniya ƙwaƙƙwara a tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran ba, to fa lokaci ya yi da ƙasar Amurka za ta ci gaba da kai farmaki zuwa ƙasar Iran, wato ma'ana za a ci gaba da yaƙi kenan. Haka zalika a ɓangaren ƙasar Yahudu ita ma ta fitar da matsayarta, ma'ana ta shata wasu gurare da dama a ƙasar Iran wanda take jira kawai a ce wannan ceasefire ya yi collapsing ya lalace ta farmaki waɗannan gurare a ƙasar Iran, har ma ta ci alwashin cewa za ta ƙarasa ɗan shugabancin da ya rage na ƙasar Iran, ma'ana waɗannan jagorori da suka rage su ma yanzu fa ta shirya tsaf domin ta riga ta samu dukkan information da bayanai da take nema a kansu ta ƙarasa su. Ma'ana dai ƙasar Yahudu kawai jira take wannan ceasefire ya lalace ta ci gaba da kai farmaki kamar yadda ɓangaren suka yi ikirari, wanda ita ma ɓangaren ƙasar Iran an riga an sani cewa ilahirin dukkan wani shiri da tanadi da take buƙata ta yi domin ci gaba da wannan yaƙi ta riga ta yi shi, wanda ana ganin yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ma dukkan wani barazana da ake mata a ce ta zo ta kan teburin sulhu take ci gaba da tawaye. A taƙaice wannan shi ne kaɗan daga halin da ake ciki tsakanin ƙasar Amurka, Iran har ma da Isra'ila. A wannan tattaunawa dai a yau za mu samu cikakken bayani game da yiwuwarta ko ma rashin yiwuwarta da kuma matakan da ƙasar za su ɗauka bayan wannan rashin zama bai yiwu ba a tsakaninsu. A nan za mu dakata, sai a bidiyo na gaba za ku ji mu ɗauke da cikakken bayani game da halin da ake ciki a ƙasar Pakistan a tsakanin waɗannan ƙasashe da suke shirin zaman tattaunawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.